Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar yadda na saba gabatar da wasu sirruka a wannan channel mai albarka, daga wasu daga fassarori da ya shafi mafarki ko in ce mafarkai a wannan channel mai albarka. Yau ina ɗauke da bayani akan sirrin yadda mace za ta samu mijin aure. Wannan aiki ina so na bada shi ne fi sabilillahi ga ‘yan uwa mata, zawarawa da ‘yan mata wadda za su yi aikin nan da kansu, sa’annan su samu mafita dangane da abubuwa da suke da buƙata na samun mijin aure. Wannan sirri za a ɗauki kwana 40 ne ana yin sa, ba shi da wahala, baya kuma ɗaukan lokaci, sannan kuma bi'iznillahi ta'ala za a samu biyan buƙata don har aka yi amfani da wannan sirri. Wannan sirri kamar yadda na ce muku ba shi da wahala, ana yin sa ne bayan sallan magariba zuwa bayan sallan isha'i, ma'ana za a yi shi bayan sallan magariba sannan kuma bayan sallan asubahi. Wannan sirrin yana da matuƙar fa'ida sosai, gani da yadda mata suke ta neman yadda za su yi su kasance sun samu mazajen aure. Akwai da dama daga cikin mata waɗanda burinsu su ga cewa sun samu mijin aure, sun zauna a gidan mazajensu, sun samu abun rufin asiri. Akwai wasu kuma wanda auren ba shi ne damuwarsu ba, a wasu lokutan kuma wasu kan samu auren sai su yi wasa da shi, wanda daga baya kuma suna buƙatar auren kuma hakan bai samuwa. To, aure yana da tsada, aure yana da muhimmanci a rayuwar musulunci, sabida ta hanyar aure mutum yakan samu aljanna. Idan mutum har ya yi, to za a dinga yin uridin bismillah kafa 313, sannan kuma da wannan salati shi ma 313. Wannan sirrin za a dinga yin shi kwana 40 kamar yadda na faɗa a baya. Za a yi wuridin bismillahir rahmanir rahim, bayan kin yi alwala za ki zauna da magariba, bayan sallar magariba sai ki zauna ki yi bismillahir rahmanir rahim kafa 313 daidai. Bayan sallar asubahi ma haka, za ki yi bismillahi, za ki yi wannan salati sallallahu ala muhammadin shi ma 313, sallallahu ala muhammadin, sallallahu ala muhammadin, wannan salati shi za ki dinga maimaitawa kafa 313. Zan sake maimaita bayanin, don kina neman mijin aure ko kuma Allah ya fito miki da wanda zai aure ki, ma'ana ko da a ce kina da manema babu wanda ya fito a cikinsu, kina buƙatar wani ya fito daga cikinsu, ko Allah ya kawo miki wanda zai aure ki, bayan sallar asubahi da magariba za ki yi bismillahir rahmanir rahim 313, sa’annan kuma ki yi wannan salati sallallahu ala muhammadin shi ma 313. Insha Allahu kamun ki kai kwana 40 Allah zai fito miki da wanda zai aure ki. Kada kuma kina neman mijin aure kuma kina yin wannan aiki wani ya fito kuma ki kama wani shirme, kina wasu abubuwa kuma wanda zai sa kuma mutum ya ja baya.
hakan yana kawo nakasu ga addu'o'in da muke yi a kullum. Wani lokaci mukan yi addu'a don neman wani buƙata ko kuma neman wani abu, idan abun ya zo kuma sai mu fara wasa da shi muna ganin kamar muna da wata dama, to wannan ba haka yake ba. Na ba da wannan sirri ne ba don komai ba, domin a samu mafita dangane da wasu al'amura kamar neman aure ɗin, wanda kuma a wannan channel na ba da sirruka da dama na farin jini wanda za a samu manema ɗin kuma a wasu bidiyoyin a baya, wanda idan har aka yi subscribing wannan channel za a samu sauran bidiyoyi wanda na sake na ingantattun hanyoyi wanda mutum zai yi amfani da shi na samun farin jini maza da mata a cikin al'umma. Don haka za a iya bibiyan wannan channel da sauran bidiyoyi, bayan an yi subscribing za a yi liking bidiyo domin tabbatar ya ba mu ƙarfin gwiwan yadda za mu kawo sauran sirruka ga 'yan uwa da abokan arziki. Don haka a jarraba wannan hanya za a samu biyan buƙata a kan wannan buƙata insha Allahu rabbi. Sa'annan kuma ya kamata ki san da wannan, idan har aka yi dace kika yi wannan aiki kika samu mijin aure kuma aka yi aure, abin da yake na gaba shi ne sai ki yi ƙoƙari ki riƙe wannan aure da mutunci, ki riƙe shi da kuma amana da gaskiya, ma'ana kada ki yi zalunci a cikin zaman aurenki da mijinki, kada ki zalunci kanki kamar yadda kika nemi auren nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ki, ki kasance mai biyayya ga mijinki, sabida a duk lokacin da kika mallaki miji ko kuma kika yi aure abin da yake gaba shi ne shaiɗan ba zai bar ki da wannan al'amari ba, dole ne akwai addu'o'i da za ki dinga yi domin Allah ya tsayar miki da wannan auren naki. A duk lokacin da kika yi aure za ki ga ana samun matsala da miji, wannan yana ɗaya daga cikin sharrin shaiɗan ne, don har mutum ya ce shi aure zai yi domin ya tsare kansa daga zinace-zinace, to shaiɗan kuma ba zai bar shi ya huta ba, dole ne sai a yi haƙuri a daure duk abin da zuciya ya raya maka wanda ba mai kyau ba sai a daure a kawar da shi, domin shaiɗan yana da hanyoyi da dama wanda yake lalatawa mata aurensu, wanda za ki dinga aikata wasu abubuwa ga mijinki wanda ke kina ganin kamar daidai ne ko kuma kina ganin kamar kina ƙwacen 'yancinki ne, a yayin wannan lokaci shaiɗan yakan yi amfani da wannan abubuwan ne yake saƙa miki a cikin zuciyanki ko ki dinga jin cewa miji bai isa ya raina ki ba ke ma za ki aikata kaza, ki tuna fa lokacin da kike neman aure ga shi nan kuma Allah ya sa kin samu ga shi kuma kina ganin za ki rabu da shi. Don haka gargaɗin da nake yi ga 'yan uwana mata, yayyuna da ƙannayena masu buƙatar aure, a kula sosai a kula sosai a riƙe aure da mutunci da daraja, sannan kuma a roƙi Allah ya kawo zaman lafiya da fahimtar juna a tsakani, sa'annan kuma ki dinga yin addu'a ma kanki cewa ubangiji ya sanya ki cikin mata nagari masu bin dokokin aure da bin sunnan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam shugabanmu. Da kika kasance kina yin addu'a ma kanki, kina yin addu'a ma aurenki, kina yin addu'a ma mijinki, kina yin addu'a ma 'ya'yanki da iyayenki, to aurenki zai yi albarka, za ki ga yadda mijinki yake jin daɗin zama da ke, yake yi ma iyayenki albarka, wanda idan kuma kika kasance kika fanɗare kika fitsare za ki ga masifofi da bala'o'i, a duk lokacin da mutum yake aikata ayyukan alkhairi to zai samu taimako daga hanyoyi na alkhairi.
Don kika kasance kina aikata sharri, to za ki samu taimako ta hanyoyin sharri ne, sa'annan kuma ƙarshen tan sharrin za ki zo ki faɗa duniya wa lahira. Don haka ‘yan uwa, na yi wannan nasiha ne a ƙarshen wannan lakani da na bayar, ko in ce wannan wuridi da na bayar, domin lakabin wannan bidiyo ɗin taimako ne, shi ya sa na ɗora da wannan ‘yar gajeriyar nasiha ga ‘yan uwana mata. Don haka Allah Ubangiji ya taimake mu ya kuma ba mu sa'a.